muna tambayar ra'ayukan mutane dangance da wannan kokowa. Menene ra'ayinka kokowa ga kakana? An sa mamaye ka gane don saboda ba za shi dummin ka ba sosai tunda ni na kare tambayar ka amshi. Wanda yake ra'ayin yin magana ya zo ta wajen bayan kare kokowa. Kuma haka ake so insha Allah mun shi kuma wacce wanda ba a samu yin ta ba ta kowa ya yi hakuri abin da ya sa ba a samu yin ta ba kawai lamari ne da lokaci ne akwai lokaci insha Allah an samu to yayi an kare da kai yanzu shi ce nan to ina mai ra'ayin yin magana akwai mai ra'ayin yin magana dangance da wannan kokowa to wanda yake da ra'ayin yin magana dangance da wannan kokowa nisha'in da an kai yayi magana wanda duk shi ke da ra'ayi akan wannan kokowar da ake yi wanda yake da ra'ayi na magana dangance da wannan wasa da an kai to sai ya yi magana babu da alashi a sa goskaka to akwai wanda za a sa na to mai nama kai ma ni a yi ma talla a yomin tsumke guda wato wanga Nijar Libya ce amma dai ba sai na saka ba kai bari kawai sai da namar nan yan Nijar na mai nama yace wannan cikin Libya na wannan nama ne duk wanda da son balangu akwai agono kama shi tsinke shi jiya agono ko kabarmanci na da mu Hausa da muke to Hausa na Hausa akwai ko Nijar tawa to wanda yake da ra'ayin yin magana shi magana yana son magana cikin mikro wanga duk wanda da son magana da wanda kokowa ba ni son hukuncin ko to wanda da son shi magana shi ne jo shi ne mor tayyib shi ne jo musara كويس ماشي ها والله مصارعة في كلب تعال مصارعة هي مليحة هلبة وفي هم في مصارعة في ينقص فوقها في يقتل ما هو في ضرب هلبة مليحة المصارعة هو في مصارعة اضرب هلبة مرات واحد تعال تنجم خلاص